wani abin takaici a wannan ƙasa ta mu. Duk da ana wai ƙasa ce lasite, amma a matsayinmu na musulmai masu yawa ba mu adalci ba. Ba mu adalci ba. A ƙasar nan a hudo tambarin Nijar, wasu suna wai bayanin za su kare gwamnati da aljannai. A ba su dama a wannan ƙasa ta Nijar, bin mu goyon bayan wannan tafiyar. Irin wannan tsari a ce da bokaye da mu za mu haɗu, wallahi ba mu maja da su. Ba ma maja da su. Mu abin da muke so, abin da muka sani, idan mutum yana son tabbatuwa a bayan ƙasa, ya rike Allah. Allah kawai za ka rike. Wannan tafiyar tun daga farko da muka taso ta, billahi lazi Allah ne ya rike mu kuma muke tafiya kanta. Kai abu guda za a yi dabba a cikin daji, idan aka shiga cikin haƙƙinta Allah ya ga dama a dalilinta ya rushe al'umma. Zunubi ɗan ƙararrami kuna iya zabulo shi Allah ya rushe ku gabaki ɗaya. Ba ma goyon baya a ce wai a yau a Nijar muna da mumbari na tauhidi, wai wasu mutane su huto suna cewa wai suna da aljannai, ai ku gado su suna yanka, wanda duk wani musulmi ya san kafirci ne. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنكم في الأرض. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani da waɗanda suka aikata aiki nagari, zai ba su halifancin bayan ƙasa ya tabbatar da su. A dalilin ne, dalili guda Allah ya ɗauka, ya abudunani wala yushrikuna bi shay'a. Su bauta mini ni kadai ba tare da sun yi shirka da ni ba. Ai alƙur'ani ce. Muna jin daɗi, mun samu inci, kuma ake so a raba min lahira. Muna jin daɗi, mun samu inci, a raba mu da lahira. Duniya yaushe ce? Mun yarda da wannan ba. Ko a da wa'incan masu yi suna yi, amma wallahi suna ɓoye ma 'yan Nijar irin wani tsari. Iri-iri a hudu mushriki da sunan wai zai kama ma Nijar aljannai, mun san ta yi Allah ce. Kuma amirar ta Allah, amirar ta Allah, wai hal hukuma ta ba da mumassilshinta, ma'ana representa ya je gurin wannan da sunan hukuma har yayi magana. Kai shugabannin Nijar dukan ku musulmai ne, da wannan tsarin muke muku kyakkyawan zato, muke muku zato na alkhairi, kuma wannan ita ce amana. Wallahi ita ce amana. Aikin da kuke daidai ne, kuna neman inci, babban incin da za ku nemo muna a matsayinmu na musulmai, ku tabbatar mu akan tauhidi, ku tabbatar da mu akan addininmu. Wannan shine gaskiyar lamari, kuma shine mu'amala ko nasiha ta ƴan uwantaka ta musulunci. Dan na san ba mahuta ne muke kira zuwa ga ainihin al'umman musulmi na ƙasar mu ta Nijar gabaki daya, musamman ma jagororinmu, shugabanninmu na wannan gwamnati, wanda muna musu kyakkyawan zato, muna yi musu addu'o'i, muna yi musu alƙunutu, in muka yi wa'azi muna yin addu'a, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya tsare mana ƙasarmu daga makircin turawa, muna yi bakin gwargwadon abin da muke. To sai muka ji wani labari da yake faruwa ko kuma zai faru a cikin yan kwanaki kaɗan masu zuwa, wai bokaye na Nijar gabaki ɗayansu da ainihin na Burkina Faso da bokayen Mali gabaki ɗaya, wanda an yi taro an naɗa ainihin shi shugaban bokayen na waɗannan ƙasashe guda uku a ƙasar Mali yake, mataimakinsa na farko a ƙasar Nijar yake, mataimakinsa na uku a ƙasar Burkina Faso yake. Idan suna da rabo ga Allah, Allah ka shiryar da su, in ba su da rabo ga Allah, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka yi mana maganin su. To a yanzu za su yi taro, za su kawo kariya ga wannan gwamnati, za su kawo kariya ga wannan gwamnati don ta zauna lafiya. Malamai sun yi addu'o'in da suke yi kamar yadda shi bokan ya faɗa, kiristoci su ma sun yi nasu, don haka su ma da suka gadi tsafi
iyayensu da kakanni za su zo su ma su ba gwamnatin Nijar kariya. Idan gwamnatin Nijar ta yarda da wannan, to na rantse da Allah ita ma ku ba ta 'yan kwanuka. Za su zama tarihi waɗannan sojawan, inda sun yarda da waɗannan bokayen za su ba su gudunmawa, za su kare musu kujerunsu. Na rantse da Allah a cikin ɗan lokaci kaɗan za ku ga bayansu. Allah bai bari a yi shirka, kuma Allah bai san masu shirka da Allah. Muna kira zuwa ga waɗannan sojoji, in ba ku yarda da Allah ba ku yarda da addinin Allah ba, don me za ku dinga wahalatar da mu? Ku zo ku ce mu dinga yin alƙunutu, a tara mu gari gari ana saukar alƙur'ani. In ba ku yarda da alƙur'anin ba, don me za ku wahalar da mu? Nawa kuke ba mu da kuke cewa mu muku addu'a, amma nawa aka ware a ƙasa domin a kashe, don tsafi, don shirka da Allah maɗaukakin sarki? To wannan abin wallahi al'azim ba zai tsare muku kujerunku ba zai ba ku abin da kuke so na biyan bukata ba. Ma damar kuka yarda da wannan abin nasu da sharuɗansu, Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda bokaye suka kafa masa sharaɗi ya gamsu ya amince, Allah ya ce shi ma ya zama mushriki. Da haka muna kira zuwa ga gwamnati, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutanen matsafa ne, kuma Allah baya son su, kuma Allah baya son masu mu'amala da su. Dan haka ku ji tsoron Allah, kar ku ba su dama da za su zuwa su yi tsafi, don ba za su iya ba ku kariya ba. Ku nemi kariya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ku nemi gudunmuwa ga Allah matsaukakin sarki don ƙasar mu ta Nijar ta zauna lafiya. Turawa sun fita, mun sani cewa ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne, roƙon Allahnmu ne, kuma mun yi imani Allah yana karɓa mana. Kuma muna son ƙasarmu ta Nijar, shi yasa ba mu fatan musiba ta samu wannan ƙasa ta mu ta Nijar. To mu'amala da bokayen nan to zai iya shigar da ƙasarmu ta Nijar cikin musibar da ta yi musibar turawan Faransa da turawan Amerika. Don haka Allah ka shaida mu dai mun isar da saƙo zuwa gare ka, kuma Allah ka isar da wannan saƙon ya isa zuwa inda muke so ya je. Mu yaro tahiya in shi Bahaushe. Ga wata aya cikin Alƙur'ani mai girma a suratul Ma'ida, Allah ya ga wannan magana wanda yana son kowa daga cikin ya tsaya yayin tunanin wannan aya, zaka ji cewa kamar yanzu ayar nan ta sauko. In kuka tuna baya lokacin da aka yi kudeta a ƙasar nan, makiya ta kowane bangare sun samu gaba, sai dai yawo ta taso, Turawa, Faransa da magoya bayanta, ƙasar nan aka shiga wani irin yanayi na ɗarɗar da tashi hankali. Mutane na ganin kowane lokaci rikici na iya barkewa saboda barazana ta sai dai yawo, barazana ta Turawa wadda har yau bata ƙare ba. Kowa hankalin shi ya tashi. A lokacin bi muka yi, mutane sai suka koma ga Allah, aka yi ta istighfari, aka yi ta addu'o'i, aka yi ta roƙon Allah a cikin hudubobi na Juma'a, aka yi ta alƙunutu, waɗansu suka rinka azumi suna roƙon Allah, waɗansu suna karanta Qur'ani suna roƙon Allah, aka yi ta ababe na addu'o'i daban-daban. Daga baya sai Allah ya tsare mu, duk ababen nan da ake tsoro sai suka zo suka huce kamar ba a yi ba. Yanzu bayan mun ga mun samu sauki, mun samu dama, Allah ya taimake mu, lamurra na ga kyautatuwa, suna ga gyaruwa, kwatsam sai ga yan gori sun fara bago. To idan muka saki Allah, muka kyale waɗancan alƙunutu da addu'o'i, muka koma harkar tsagi da gori, to wannan ya nuna mu butuli ne, ba mu gode ma Allah ba. Saboda Allah in yayi maka ni'ima, wajibin ka shine ka gode mai. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha, ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, ku tuno mana da ni'imar da Allah ya yi muku. Idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da waɗansu mutane suka ɗauki bakar niyya ta su miƙa hannayensu zuwa gare ku, su yaƙe ku, su hana ku zaman lafiya, su zubar da shirinku, Allah ya ce fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya rike hannayensu ya hana su yaƙe ku. Allah bai muna wannan ba a Nijar lokacin da sai dai yawo ta so ta aiko mayakanta gare mu, lokacin da Faransa ke kulla makircin ta akan mu, suka yi iyakacin kokarin su wajen su hana kasar nan zaman lafiya, su tarwatsa ta. Allah ya ce fa kaffa aydiyahum ankum, Allah sai ya hana su isa ga bukatar su, ya rike hannayensu. Allah ya ce to wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, masu imani ga Allah kadai suke dogaro. Ma'ana Allah yana ce muna kada mu sake shi, mu kama harkar tsagi ko mu kama harkar bori ko mu bi matsafa, mu saki Allah. In mu masu imani ne, Allah da ya ba mu tsaro da kariya a wancan lokacin, aure shi zai tsare mu. Abun bakin ciki ne da damuwa a ce an wayi gari ƙasa irin Niger, mutum 100 ba ɗaya musulmi, a ce wai ana taron gamin gambiza
na matsawa a Niger. In dan Niger ga wallahi kana jin kunyar wannan magana, saboda an ci mutuncin musulunci, an ci mutuncin addini, an yi ma Allah butulci, an nuna ma Allah rishin godiya. Allah kuma ya ce la in shakartum la azidannakum, in har nayi muku ni'ima kuka gode min ƙara muku zai, amma wala in kafartum inna azabi la shadid. In har kuka butulce bayan Allah ya muku ni'ima, kuka ashe Allah, kuka rike aljannu, bokaye, matsawa, kuka yi da su, kuka bar Allah, Allah ce to azaba ta mai radadi ce. Da haka wallahi muna jin tsoron abinda Allah zai iya yi muna akan waɗannan ayyukan da ake yi. Da haka Allah ya zama shaidu, waɗannan ababen mun barranta da gare su, ba ma son su, ba ma ƙaunar su, kuma ba ma goyon bayan su, kuma muna roƙon Allah kada ya kama mu da abinda waɗannan sakarkarun mushrikai suke aikatawa. Dan abu ne mai husa ta Allah, ba laifin da za ka yi ma Allah. Duk wata al'umma da za ka karanta tarihin ta a baya, daga cikin al'ummomin da Allah ya halaka, wallahi daga cikin dalili akwai shirka, tsahi, gori, roƙon aljini. Maimakon mutum ka daga Allah, ka kira Allah, ka daga manafuwan, maimakon mutum ka daga hannu ka kira Allah, sai mutum ka zo kana kiran aljini. Ai roƙon wani wanda ba Allah ba, babu shirkar da Allah ya magana akan ta cikin Qur'ani kamar ta. Mutum ya kwantar da dabba wadda Allah ya halicce ta, ya busa mata rai, amma ka yanka ta saboda wani wanda ba Allah ba. Bayan Allah ya ce maka fasalli li rabbika wanhar, in zaka zubar da jini kai sallah saboda Allah, kuma ka zubar da jini saboda Allah. Bayan Allah ya gaya muna Qur'ani, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Ka gaya musu da sallarka da ibadarka, wato da yankanka da kuma duk rayuwarka da mutuwarka gaba daya, dukkan su sadaukarwa ne ga Allah. Da haka wallahi mu ji tsoron Allah, kada mu tsokano mu kanmu bala'in da yake wanda muke ciki, saboda shi wa Allah in ka rike shi yana tare da kai, in ka sake shi to ba ruwan shi da kai. Daman ka bauta mai baka bauta mai ba abin da kake kara shi da shi, ibadar ka, azumin ka, sallar ka, ba abin da suke amfanin Allah. Da haka in ka saki Allah kanka kake cutarwa, dan sakamako zai biyo baya.